na ruwanka ka nema mana ba jarumi kake ba tun yaushe alhaji an gama aikin sura kuɗi kun gama ku an gama sura kuɗi za mu zo ba yawa insha Allah ranar litinin zan hada in ba ku dan daman na yi magana da sarki zan kai mai nashi yanzu haka majina ta kama don shaji murya ta canza na gode na Kadiba abubuwan sura da suna masu kama da mutanen bunyi kuma ga alamu wannan ba su da imani na ga sun dace a gurguje yana da ina suna yin da kuma ga alamu ba su da imani to wallahi wajen ga naka sun yi wajen ga awo wallahi kai so
ग्लानिर्भवति भारत